Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a kuna tare da ni Tawfiq Abdul Wahab akan tashar mu na Alheri TV inda za mu yi ma desktop tambayoyi game da musulunci. Kusa ku biyo mu ku ga yadda za mu kasance da su. Da gida Annabi Muhammadu. Yaran shi guda nawa ne? Wa Annabi Muhammadu. Annabi wallahi ya sani ba. Amma ka san suna da ke wasu kaman guda uku kawai ka buga mana suna kaman mutane kawai suwa yara na Muhammad wallahi gaskiya ne wallahi na ce na san yara sunan yara da Muhammad da wallahi na ma kariya sani ba karfe mun bai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaran da ya haifa guda nawa ne ka tambaye ni magana amma wallahi na shafa amma da aka ce ka buga sunan da ke wasu kaman guda uku daga ciki ka buga wallahi duka na shafa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaran da ya haifa guda nawa ne yaran 7 ne guda uku kawai ciki akwai maimuna ko ƙarya ne akwai fatima masha Allah kawanta karfe mun bai malama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaran da ya haifi guda nawa ne 7 masha Allah buga muna sunan maza biyu mace guda okay Fatima Fatima Abdullah masha Allah tuna ke ki fadi sunan ya bace miki hey haye mi temi ba mi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yara annabin da ya haifi guda nawa ne 7 masha Allah buga min sunan biyu kawai Nana Fatima da Nana da Nana Aisha Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaran da ya haifa guda nawa ne yaran da ya haifa maza 7 maza 4 mata 3 dan ku kai ka buga mana sunan guda uku kawai ciki guda uku muna da Abdullah muna da Qasim gana na Khadija okay mun gode sosai sorry Fatima Zahra ina Khadija Fatima okay mun gode sosai barakallahu fikum may Allah bless you Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaran da Annabi ya haifa guda nawa ne su 7 ne masha Allah thank you kai ka buga mana sunan biyu ko uku kawai ciki akwai Kasim akwai Abdullah akwai Ummul Kusur ka tabbatar barakallahu fikum may Allah bless you malama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambayar mu na yau shine yaran annabin da ya haifi guda nawa ne guda 7 ne masha Allah ki buga mana biyu ko uku ciki sunan su Fatima Rukayya Zainab mun gode barakallahu fikum may Allah bless you Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tambayar mu ne yaran annabin da ya haifi guda nawa ne 7 masha Allah buga mana sunan mata biyu namiji guda Fatima da Rukayya Abdullahi mun gode sosai barakallahu fikum may Allah bless you Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaran da ya haifi guda nawa ne
guda 7. Masha Allah. buga mana uku kawai ciki. Kasim Abdullah Fatima. mun gode. Barakallahu fikum. May Allah bless you. Annabi Muhammadu Sallallahu alaihi wasallam. yaran shi da ya haifi guda nawa ne? 7. Masha Allah. buga mana guda uku kawai ciki. Kasim Abdullahi Ibrahim. Barakallahu fikum. May Allah bless you.